Yanzu ga likes nan sun riga da sun shigo a wannan posting ɗin da na yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. A yau cikin wannan darasin namu na zo muku da wata sabuwar hanya da ake bi a samu likers wato na Instagram ta hanyar amfani da website. Kai tsaye zan je yanzu na nemo wato Instagram ɗina kamar haka yawa. Bayan na shige shi kamar haka, ya buɗe min kamar haka, kai tsaye zan dawo nan gurin profile ɗina. Yawa, bayan ya buɗe kamar haka, nan a nan gurin ga sabon posting ɗin da na yi nan, awa 3 da yin posting ɗin, ina da like 32 ga posting ɗin. Yana da kyau wato kai creating na fake account na bugi, domin mu ma wannan fake account ne na ƙasa ga yanan dadi. Fake account ne da shi za mu yi amfani gurin aza a website. Yawa, sai na je na nemo Chrome browser ita Chrome. Yawa, bayan na nemo ta kamar haka, sai na shiga website ɗin da zan yi amfani da shi. Za a je muku link wannan website a description ko a comment na farko. Yawa, bayan ya buɗe kamar haka, za ku ga guri ne da aka ce ka sa username ɗinka da password ɗinka na Instagram. Yawa, sai na sa wannan fake account a nan gurin. Yawa, bayan na sa, sai na zina login, na jira ya buɗe mun kamar haka. Yawa, bayan ya buɗe mun kamar haka, za ka ga guri nan an sa like, nan comment, nan follow, sai ka nan saman setting. Bayan ya buɗe ma setting kamar haka, yawa, sai ka jira. Yawa, bayan ya buɗe ma kamar haka, nan gurin da aka sa setting, sai ka sa username ɗin real account ɗinka. Username ita za ka sa a nan, sai ka dana setting. Yawa, bayan ka dana setting, yanzu za ka ga ainihin real account na ya fito. Yawa, ga guri nan za ka gani na daga na 3, sai ka danna. Yawa, bayan ya nuna ma kamar haka, sai kai ƙasa, sai ka koma dana nan inda ka sa like. Yawa, bayan ya buɗe, sai ka dana nan gurin, sai ka mai da real account ɗinka. Yawa, bayan ya gama loading ya buɗe maka kamar haka, za ka ga real account ɗina ya bayyana, wato hoton da na yi posting. Sai ka dana nan gurin, zai nuna ga like nan da idan like ɗaya kake so har zuwa 30 za ka iya sakawa. Sai ka dana 30, sai ka dana submit nan gurin, sai ka jira ya gama loading. Yawa, bayan ya gama, ba gaba ɗaya za ka ga likers ɗin sun shigo, wato da har su shigo ɗi kawai a posting ɗin da kai ba, za su shigo ne inda magur abin zai burge ka, za su shigo ne ɗaya bayan ɗaya. Wannan website ɗin yana ba da dama ne, kuma duk bayan awa 1 da rabi za ka iya kuma turo wato likers 30 zuwa posting ɗin da ka yi. Yanzu kamar da kuke gani, ga likers sun fara shigowa, za su shigo ne ɗaya bayan ɗaya. Real likers haka za su shigo ɗaya bayan ɗaya. Yanzu ina refresh, muna gani za su shigowa ne wato ɗaya bayan ɗaya. Kada ku manta ku danna mana
like, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Bye.